Abu na gaba shine abu da guje, shine ita kasuwa wato duk wani abu wanda aka kawo kasuwa mutum ba zai iya cewa zai karɓu ba ko ba zai karɓu ba, dole sai ka gwada. Ba wani abu wanda wani zai zo ya ce maka ai abu kaza ba za a siya ba ko kuma abu kaza, dole sai ka gwada tukunna za ka gane cewa abin da mutane suke bukata. Dole sai an gwada tukunna. Saboda haka idan aka ce ɗaya a tara da ɗaya, kowa ya san cewa biyu ne. Amma a kasuwa idan mutane suka ce a'a ba biyu bane uku ne, to kawai a tafi haka. Saboda haka ko me ka kawo in dai mutane ba sa buƙatar shi, to kawai ka aje shi gefe guda. Duk kuma yanda kai baka san shi, in dai mutane suna san shi, kawai to a ci gaba da kawo shi. Wannan shine kasuwa. Kasuwa wani lokaci dole sai an gwada abu tukunna za a ga abin da mutane suke buƙata da abin da mutane ba sa buƙata. So wannan shine.